Na sani. Ni ma na sani. Tabbas ni ma na sani. Dambe Warriors ita ce sanadiyan daga darajar damben gargajiya. Fanni da dama. Cikin tsari masu tarin yawa. Inganta rayuwar ɗan dambe da duk wani abu na more rayuwa. Dambe Warriors. Faɗaɗa damben gargajiya cikin faɗin duniya. Dambe Warriors. Shigar da damben gargajiya cikin wasannin duniya. Dambe Warriors. Dalilin haka yasa mai girma Alhaji Aminu Bature, shugaban 'yan dambe na ƙasa, ya ɗaura ɗamara domin ilimantar da duk wani ɗan dambe cikin harshen Turanci. Tare da gina musu makarantu a sassa daban-daban na ƙasar nan. Da kuma ingantattun malamai domin karantar da su cikin fahimta. Dambe Warriors lamba 1 a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Bature. Jarman Kucere shugaban 'yan dambe na ƙasa. Alhaji Aminu Bature. Alhaji Aminu Bature. Zaki uban maza, jagayya ja aiki. Allah